Na da sarai shi ɗaya ne. Comment ɗin da nake cin karo da shi shine akan maganar Bello. Tun farko me yasa ne da na amince da Bello yanayin yanda yake wautar shi. Sunana Sana Ibrahim Rano, wacce aka sani da Sofiyya a cikin shirin Zabi biyu. Ni an haife ni a nan garin Kano, na yi makaranta primary school a Air Force Primary School, na yi Abu Hanifa Secondary School. Yanzu ina School of Technology, na yi diploma a can, ina HND a kan Software and Web Development. No, ban taɓa wani film ba. Zabi biyu shine film ina na farko. Gaskiya abu ne wanda ban taba kawowa a kaina cewa zan yi film ba. So lokacin da na fara film na ga an sa audition ne a page ɗin Arewa 24, so ba ma ni na gani ba, yaya ta ce ta gani sai take gaya min ki je ki gwada mana. Lokacin da na je na gwada ban kawo hope din cewa zan iya ba saboda ba field ina bane ba. So da muka je kuma aka yi audition aka tantance, cikin yardar Allah kuma sai Allah ya ba mu sa'a muka fara. An ɗan samu wannan ƙalubalen amma daga baya komai ya daidaita. Gaskiya mutane da dama idan mun haɗu da su suna yaba acting ina, suna min zancen ina Bello, ina ɗan baiwa, ina dan nas. Suna nan suna harkokinsu. Gaskiya mafi akasari kuɗi na fi tafiya ne wurin 'yan uwana. Wannan dai sai Allah ya yi, amma ina wa kaina babban fata nan gaba a Kannywood. Amma ta gaskiya wacce dai take burge ni a fim ita ce Aisha Usman Adam Humairatu. A maza kuma suna burge ni gaskiya jaruma. Gaskiya kowa ma ina da burin yin aiki da shi. Insha Allah ba zai gagara ba, tunda ma gashi fim bai hana ni karatu ba, a yanzu haka ina karatu na. Inda nake da burin zuwa shine in je Saudiya. Gaskiya best abinci na shine dambun shinkafa. Gaskiya mutane sun ɗan yi magana a kai, amma duba da yanayin halayya ta yace na taso, so kowa dai yana mun fatan alkhairi. Sometimes fita ma sai da face mask gaskiya. Na da sarai shi ɗaya ne. Ina son fari. Gaskiya abin da yake faranta min rai shine in ga 'yan uwana suna cikin farin ciki. Gaskiya comment ɗin da nake cin karo da shi shine akan maganar Bello. Tun farko me yasa ne da na amince da Bello yanayin yanda yake wautar shi. So irin wannan comment ɗin akan shi ko a tambaye ni Sofiyya ina maganin basir, ina maganin sanyi da Bello yake kawo miki.